Adon tafiya, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Adon tafiya, littafi na ɗaya kuma babi na ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shige cikin littafin, kasancewar littafin Adon tafiya. Shi ma labarin takaitaccen labari ne wanda ya zo da wani irin salo na daban, kuma faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ba abin da dai labarin bai kunsa ba game da rayuwar duniya da dai komai ma. Don haka nake cewa mu je zuwa cikin littafin Adon tafiya, littafi na ɗaya kuma babi na ɗaya. Kasancewar labarin Adon tafiya babi biyu gare shi, ba uku bane kamar sauran labarai. To shi babi biyu yake da shi. Da fatan kun shirya. Idan ce alhamdulillah, mu je zuwa kawai. To alhamdulillah, shi kenan. Babi na ɗaya cikin littafi na ɗaya. Kyakkyawan saurayi ne ɗan kimanin shekara 26. Tsaye yake a ƙofar jirgi yana shaƙan iskan Najeriya, wadda rabon shi da ƙasan shekara 2 kenan. A hankali yake saukowa cike da ƙasaita da takama ya gangaro zuwa farfajiyar airport ɗin cike da farin ciki da nishaɗi. Kyakkyawa ne sosai, dogo mai kyan jiki, yana da dogon hanci da manyan idanu, gashin kanshi baƙi ne siɗik. Kwance yake sai sheƙi da tsantsi da yake yi, yana da faffaɗan ƙirji, komai nashi a kwance. Gasajin nan da yake kyan fuskan nan nashi sai faman sheƙi yake yi, ya yi matuƙar fito da kyawun fuskar shi. Abinka da farin mutum, taku irin na isassun 'ya'yan masu kuɗi masu ji da mulki yake yi. Yana sanye da farin shadda gizna mai matuƙar kyau da tsada, ya yi matuƙar kyau ba kaɗan ba, kamar ba ɗan ƙasan tamu Najeriya ba ne. Airport ɗin nan cike take da mutane iri-iri daban-daban daga ƙasashe da dama. Malam Sani ya ƙariso da sauri, fuskan shi cike da murmushi yake gaida sa. Da hannu ya masa alamar amsawa kafin ya miƙa masa jakar hannunsa. Direba ya karɓa da sauri kafin ya juya ya bi shi a baya. Suka ɗauki hanya kafin ya juyo ya kana kallonsa. Ya ce, Malam Sani, ina za mu je ne a maimakon gida? Ya ce, yallaɓai, waiwaye Adon tafiya, ka daɗe rabonka da bakura. Yau a can za mu je saboda su Hajiya na can. Yanzu ma daga can na zo ɗaukar ka. Da mamaki yake kallon direba. Ya ce, lafiya ko? Ya ce, ana biki ne na aure a can. Ya shiru bai sake magana ba, ya mai da kanshi zuwa kan wayarsa har suka iso garin Bakura. Can nesa da gida suka yi fakin sakamakon ganin taron jama'a da suka yi a kofar gidan. Yana fitowa daga motar ya rufe daidai lokacin da ya ga mahaifin shi ya riko Abu yana rarrashin sa, alamar kuka yake. Da sassarfa ya karisa gurin su, yana tsaye rike hannun Abu yana kallon sa da kallon mamaki. Ya kalli mahaifin shi ya ce, Dadi, me ya samu Abu yake kuka? Waye ya mutu a gidan? Cikin kuka Abu ya ce, dole zan yi kuka, wannan tozarci da aka yi mini. Sai da na tara dubbannan jama'a saboda wannan aure, amma wai za a buɗi baki a ce mini an fasa. Me yasa za su yi mini haka a rayuwa? Me yasa ba su sanar da ni tun da wuri kafin na tara mutane ba? Ban san yadda zan gaya wa mutane an fasa wannan aure ba. Cike da mamaki idanunsa a buɗe ce, Abu, auren wa ake ne? Kuma me dalilinsa na fasawa? Cikin kuka ya ce, ban sani ba wallahi. Ina ji dama sun yi niyyar tozarta ne bayan tun farko su ne suka nemi aurenta daga gare mu. Dadi ya dafa kafaɗa sai ce, idan dai ina raye ba za ka taɓa tozarta ba, kai ɗan uwana ne na jini, bayan kai ba ni da wani ɗan uwan da nake da shi a duniyan nan. Ban rage ka da komai daga cikin jin daɗin rayuwar duniya ba, don haka kana zaune a ƙauye. Ba zan so a tozarta ka a duniya ba. Tabbas wannan aure ba za a fasa shi ba, za a ɗaura shi kuma a yau ɗin. Da waye kenan? Abu ya tambaye shi bayan ya tsaye da hawayen idanunsa. Ba tare da ya magana ba ya ja hannun shi suka bar wurin zuwa gurin ɗaurin aure. Suka bar shi a tsaye a wurin. Ya zinginu a jikin mota yana kallon mutanen gurin. Wasu na sauri su halarci wurin ɗaurin aure, yayin da kuma wasu sun kama harkan gabansu ne kawai kafin lokaci. Kamar daga sama ya je ana faɗin, an ɗaura auren Nusaiba Abubakar Makama tare da Abidina Umar Makama.
laƙadan ba ajalan ba. Wayar da ke hannunsa ne ta subuce daga gare shi ta faɗi, lokaci ɗaya zuciyar shi ta shiga harbawa. Bai bi ta kan wayar ba, ya cikin mutane da sauri, zuciyar shi a dagule. Yarinyar da ya tsana a rayuwa, yarinyar da ya sani kwata-kwata shekaran ta 14 yanzu, 14 years, za a ce an ɗaura masa aure da ita. Yarinya rigimamma irinta, me ta sani akan rayuwar aure in banda ƙuruciya? Yana shiga gida ya tsaya tsak sakamakon hada ido da yayi da ummansa. Nan da nan hawaye ya taru a idanunsa. Ganin haka ne sa umma ta kariso gurin da sauri. Kafin ta iso kuwa Nusaiba dama ita ake wa wankan lalle. Ta kariso da sauri cike da murnan ganinsa, ta tsalle ta fado jikinsa tana faɗin oyoyo uncle, oyoyo uncle. Da ƙarfi ya bincike ta daga jikin shi kamar wadda aka zuba ma garwashin wuta. Yana kallon jikinsa, faran shaddansa duk ta ɓaci da jallalle. Ya ɗago da manyan jajayen idanu sannan da suka rine zuwa ja, yana kallonta. Ji yake kamar ya rufe ta da duka, musamman ma da ta tsaya tana zuba mishi idanunta nan tamkar za ta cinye shi. Farko kenan kuma somin taɓi daga cikin littafin Adon Tafiya, littafi na 1 babi na 1. Mu zai zuwa. Umma ne ta tsaye da idanunta a kansa ta ce, me kake haka ne Abidin? Me laifinta a ciki? Ba tare da ya yi magana bai juya ya fice. Kiciɗi suka yi da dadi. Ya fada jikin shi ya rungume dadi tare da suke wani matsanancin kuka kamar karamin yaro. Haka ne matukar sanya jikin dadi. Yana ganin shi ya ga rashin kyautawarsa akan auren dole da ya maɗansa. Ya ja hannun shi suka nufi cikin gida. Suka shige mota, ya juyo yana kallon shi. I'm sorry my son, I'm sorry my son. Kai da Nusaiba duk 'ya'ya kuke a gare ni. Na ɗauka ina da iko a kanka da zan iya yin abu ba tare da na yi magana da kai ba, kuma ba tare da kamin gardama ba. Na sani Nusaiba yarinya ce karama kuma rigimamma. Na san akwai wadda kake so ka aura, to don haka na yarje maka ka aure duk wadda kake so a lokacin da ka tashi aurenta. Amma don girman Allah ka taimake ni, kar ka wulakanta Nusaiba. Abidin ya share hawayen fuskar shi ba tare da ya kalle shi ba, ya ce zan koma school gobe. Me yasa Abidin? Yau din nan ka zo fa, me yasa zaka koma gobe? Ce I can't stay anymore. Daddy, ba zan iya zama ba. Dama waya aka yi mini domin in zo. Kenan dama Daddy na zo ne domin a daura min aure da ita. Ni ba na son ta. She is not wise. Daddy, ka sani ina da wadda zan aura. Ba tare da ya ji amsar da mahaifin shi zai bashi bai fice daga motar, ya nufi motar da suka zo tare da Malam Sani. Direba ya ce mu koma. Suka ɗauki hanyar Sokoto. Da daddare suka isa. Daddy suka baro Bakura ba tare da amarya Nusaiba ba. Sanda suka iso gida ba su yi tsammanin yana gidan ba. Halimatu ita ce kanwar Abidin, sa'annin juna ne da Nusaiba. Kai tsaye suka yi faɗin su Halimatu. Dadi ya zauna a falo, ya ciro wayar shi zai kira Abidin, sai gashi ya fito daga ɗakinsa sanye da farin jallabiya. Dadi daga ganin shi ya taso ya nufe shi. Abidin, ashe kana cikin gida? Har zan kira ka. Ya yi shiru kamar ba zai magana ba. Ya ce ina Halimatu ne, ta kamin kofi. Dadi ya rike hannunsa ya ce zo mana Abidin, zo ka ga min dalilin fushin kai. Ce Dadi, ba na son wannan aure, ba na son wannan yarinya Villages ɗin. Dadi, please help me. Dadi ya ajiyar zuciya kafin ya ce tun da dai haka ne, tun da rarrashi ba zai yi ba shi kenan. Gobe zan mata biza, ita da Halimatu. Sai ku tafi kai da ita, a can nake so ta yi karatu. Idan kuma ka ce amanarta ba zan taɓa yafe maka ba. A matsayina na mahaifinka ina mai baka umarni. Tun da na ga alamun da rarrashin ba za ka yi ba, umarni nake baka. In ka isa ka bijire umarni na, sai in gwada maka fushi na. Ya juya ya fice yana kallon mahaifin shi har ya shige faɗinsa. Ya sunkuyar da kai ƙasa cike da tashin hankali da jin kalaman mahaifinsa. Tunani iri-iri ya je ya kwanta da shi. Washe gari kamar ba zai fita ba, sai kuma ya fita. Suka hallara a dainin taraf, suka haɗa ido da Nusaiba. Tana ganin shi ta sake wani uban murmushi. Abinka da Sabo sun saba da shi, suna wasa tsakaninsu, kuma har yanzu ita bata fahimci komai game da dangantakarsu na aure da aka ɗaura ba. Nan ya ɗaure fuskan shi, ya ɗauke kansa daga kanta. A ciki kuwa ya gaida iyayen nashi, ya zauna kusa da Halimatu. Ta ce good morning yaya,
ba yabo ba fallasa ya amsa ni sai bata ce uncle jiya shine ka ture ne na faɗi na ji ciwo a gwiwata ba kaɗan ba fa. Ta soma ƙoƙarin za ta nuna mishi. Umma ta dakatar da ita ta ce ki daina manan sai ba wai baki san mijinki bane yanzu. Zaro ido ta yi tana kallon ta kafin ta mai da kallon ta gan Abidin sai kuma ta tunzuro baki a shagube fiskanta ta shagube har ma da hawaye. Ni ba shine mijina ba, Ado shine mijina, ni ba na son Ado nake so. Abidin ya taɓe bakin shi alamar ko a jikinsa ya mai da hankalinsa kan abinci gurin ti da ke haɗawa. Daji ya tsarabe ce waye Ado? Ado da yana nan wani mummuna da shi bai da kyau, bai da kuɗi. Baki ga onkul ɗinki ya fi shi kyau ba, ya fi shi kuɗi gashi kuma ɗan gaye zai tafi da ke yawo har cikin jirgi zai sake ku yi yawo. Dariya ta soma ba kakkautawa kafin ta rufe fuska da tafin hannu wai alamar ta ji kunya sai ta tuno a ƙauye inna ta gaya mata da safe ana ba wa miji fura a kai masa ruwa ya yi wanka ya je gona. Sai ta tuno ta juyo ta kalli Abidin ta ce uncle mijina za ka sha fura in kawo maka yanzu ka tashi mu je ka yi wanka. Inna ta ce kai inna ta ce za ka je gona ka yi aiki idan ka dawo na baka abinci na ce maka sannu da dawowa an gona. Sai ta rufe fuska cikin jin kunya. Abidin ya shagwabe fuska cike da takaici ya tashi ya bar gurin. Abincin da bai ci ba kenan. Umma ta ce tabbi kuruciya dangin hauka, wa ya gaya miki haka ake? Ta ce inna bara na je inda uncle na yake. Allah sarki. Yana shiga ɗaki tana shigowa a zatonsa Halimatu ce ba tare da ya juya ba ce please Halimatu get out, ba na son damuwa wallahi. Ta ce uncle ka manta ba na jin turanci ne? Lokacin da ya jiyo idanunsa suka sauka kan nata ce ke fita. Ta ce fitan zai ina. Inna ta ce mini idan miji ya shiga ɗaki bin shi ake shi yasa ne ma na biyo ka. Kalaman mahaifinsa ne suka fara masa yawo a kwakwalwa lokacin ɗin da ya tuno da ya ce ya yi magana ba tare da ta biyo shi a baya ba tana faɗin yanzu uncle za mu yi soyayya kamar yadda inna ta ce mata da miji suna soyayya ne? Ke dakata dalla. Ya juyo yana kallon ta idanunsa nan jajir fuska babu alamar wasa ya nuna mata hanyar fita. Ta juya tana zumburo baki cike da tsoronsa ta fice idanunta cike da hawaye ta ɗakin su ta samu Halimatu tana zuba kayansu a jaka ta zauna kusa da ita ta ce ƙawata me yasa ni mijina baya so na shi yasa nake son Ado yana min murmushi banda uncle me yasa haka? Halima ta dube ta bata san komai akan soyayya ba a matsayin shekarun nan nata hasali ma bata san wata dangantaka na tsakanin mata da miji ba ta dai ji ana faɗa ne kawai. Ta ce ni ma ban sani bane sai ba amma kewa kike ga waye ya gaya miki haka? Share hawayen fuskanta ta ce inna ta gaya min ta ce zan yi aure in yi biyayya na kula da mijina amma ban san yadda za a yi na kula da shi ba. Halima ta ajiye kayan hannunta tare da faɗi za mu je Bakura ne? Inna ta sake gaya mana nema ina so na yi wa mijina. Ta ce kina da miji ne? Waye mijinki ko unkul ne? Ya mutsa fuska ta ce ba shi bane mijina ba na son sa, Abbu nake so. Nusaiba ta so matsalle tare da faɗin ha Abbu ya tsufa bai da gayu bai da mota ni ba na son sa. Halimatu ta tunzuro baki ta ce shi ma ai zai fara gayu kamar yaya Abidin amma ki zo mu haɗa kayan mu. Umma ta ce da mu uncle zai je Malaysia a can za mu yi school. Nusaiba ta taɓe bakinta ta ce ni ba zan je ba zan iya zama a mota ba akwai nisa ko? Halima ta yi dariya ba kaɗan fa tare da faɗin ba ƙauye a jirgi ake zuwa ba da mota ba. Kin taɓa shiga jirgi? Ta girgiza kanta tare da murmushi tana faɗin tabɗe mu bar sauran ka. Halima tashi tana faɗin za mu bar su Umma kenan ta zo ta haɗa mana kayan mu. Ita ma Nusaiba tashi ta tana dariya. Hakan ko aka yi bayan gama shirye-shirye washe gari jirgin su ya ɗaga zuwa Malaysia. Time ɗin da suka iso Nusaiba duk ta jikkata saboda tsoron jirgi sai amai da ta rinka yi. Halima na mata dariya. Abidin duk inda ransa ya kai to ya gama ɓace musamman idan ya kalle ta wani haushinta da tsana yake ƙara je. Yarinyar nan tun sanda aka aura masa ita yake jin wani irin yanayi. A cikin yinin zazzaɓi haka ta ini zazzaɓi mai zafi ya rufe ta babu abin da take sai kuka tana kudundune a kan gado. Tausayinta ya kama Halimatu ta tuno idan ba ta da lafiya jikinta ya yi zafi Umma tana sa tsumma a ruwa tana mata a jiki. Ta ɗebo ruwa ta ɗauko ƙaramin tawul ta zo ta yi mata tana mata tausa. Nusaiba ko sai faman ajiyar zuciya take tana kallon Halima tana hawaye. Abinka da yarinta ita ma Halima sai ta soma hawaye.
a haka bacci ya ɗauke su dukansu. Jin shirun da ya yawa ne yasa ya biyo su ɗaki. Ga mamakinsa sai ya samu Halimatu a jikin Nusaiba ita ma tana bacci suna rike da juna. Ya matso a hankali inda suke ɗauke Halimatu ya gyara mata kwanciya. A nan ya ji jikin Nusaiba da zafi ba kaɗan ba, ya juyo kuma ko tunanin me oho sai ya dawo ya tada ita zaune. Har lokacin idanunta a limshe ba ta buɗe ba, cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce Nusaiba. A hankali ta bude idanunta ta ɗora a kan nasa, ta ƙaƙalo murmushi mai kama da na yaƙe wadda ke ɗauke da ciwo ta ce mijina ya ɓata fuska, ni ba mijinki ba ne. Ina da wadda nake so zan aura, kar na ƙara jin kin kira ni da mijinki. Ta turo baki gaba sai hawaye sharshar ta ce onkul ni waye mijina. Ai inna ta ce ina da miji, ya ce inna ta miki wasa ne kawai baki da miji, idan kin girma za ki yi miji, idan kina so mu shirya mu rinka wasa kamar da to sai dai ki rinka kira na yayanki ki daina sai min mijinki. Shiru ta tana kallon Halimatu kafin ta kalle shi ta ce ni bana so dama ka zama mijina, Ado nake so. Ya taɓe bakin shi tare da faɗin yaran ƙauyen nan idanunsu haka ke buɗuwa saboda iyaye da suke saurin ɓata su gunyi musu maganan aure waɗanda ba su dace ba, musamman ma irin Nusaiba wadda in nake zaunar da ita tana gaya mata wasu abubuwa. Bai kula ta bai zai ɗauko magani da ruwa ya bata ta sha, ya kwantar da ita ya ja musu bargo lullube su kafin ya tashi ya fice daga ɗakin. Kwanakin su 2 a garin ya nema musu admission da ikon Allah aka samu za su fara daga JS2. Sanda suka zo school din yana tare da principal suka tattauna akan yaran. Hankalin Nusaiba ya tafi zuwa wani wuri tunani mai zurfi daga inda suka jiyo hayaniyar yara suna jumping I am jumping. Yara ne ƙanana 'yan firamare 1 tare da malamarsu. Abidin ya soma bayani wannan ita ce Halima Umar Makama, sai ɗayar kuma Nusaiba Abubakar Makama wadda nake so a kula da ita sosai saboda rashin ji. Yayi shiru bai ƙarisa maganarsa ba sakamakon rashin ganin ta da ya auren da ya barta. Zari ido yana kallon Halimatu. Ina Nusaiba ne? Da hannu ta nuna masa yaran da suke harabar makarantar suna jamfin. Can ya tsinkayo ta babba a cikinsu tana dariya. Da sauri ya isa gurin ya kamo ta tare da jan kunnenta ɗaya. Halima ta ce please yaya don Allah ka kyale ta kada ta yi kuka. Ya cika ta yana faɗin idan ta yi kuka sai me? Nusaiba yana riƙe da kunnuwanta, bakinta na a ture a gaba. Haka aka nufi class da su. Yara ne zalla, girmama su suke yi, sai dai mabambanta ne kawai a yare. Da kagansu kala-kala, durin zama haka suke. Nusaiba dariya take yi, bakinta ya kirfuwa saboda kujerun da take zaune a kai bata taɓa ganin irinsu ba. Halima dai sai ɓata rai take tana jin haushin Nusaiba yadda ta sa ake kallon su sai a ɗauka dukansu ƙauyawa ne, ai daga ƙauye suka fito. Nusaiba ki bari mana, kin ga ana kallon ki fa sai kowa ya san daga ƙauye kika zo. Ai ko sai ta fara nutsuwa ta ɓata fuska tana ɗauki kai wai ta alamar dole ba 'yar ƙauye ba sai ita. Bayan sati 2 da fara zuwa makaranta tare suka fito da Halima sanye da uniform ɗinsu kowanne da jakarsa a hannu. Haka suka zo kuma sauraron sa ba su yi ba, suka zauna suka yi breakfast. Kowace ta ja kujera haɗe da gaida shi. Bai amsa ba ya zuba mana sai ba ido ya ajiye yaron da ya ce to saurara tukunna, yaron da kika dake shi jiya a school me dalilin da yasa kika dake shi? Bata rai ta kawai ta tashi ta ce shi ne yake ya karya mini fensir na ne kuma na dake sa. Yayi shiru kamar bai zai magana ba ya ce dan ya karya miki fensil naki babu malami a ajin ne da ba za ki faɗa ba? Nan fa ba ƙauye ba ne da kike gani zaki da yaran mutane a kyale ki. Dan iyayensu ba za su bar ki ba kuma malamai zane ki za su yi. Ni ma kuma zan dake ki idan kika sake. Ta yi shiru ba tare da ta yi magana ba. Ya ci gaba da cusa abinci kawai take bakinta. Halimatu ta kwantar da kai ta ce ka yi haƙuri yaya ba za ta ƙara ba please. Ka yafe mata kada ka yi fushi da ita. Ya ɗauke kansa daga duban ta mai daga Halimatu ya gani sai ba ce baki ji ne ina magana kin yi min shiru. Ta ɗago da manyan idanunta nan ta zuba mishi cikin shagwaba ba tare da ta yi magana ba. Ta kai ti bakinta tsawon da ya daka mata ne tare da kiran sunanta. Sai ba ta ajiye kofin ta tashi tana fushi. A gaskiya onkul ne ka daina kirana da Nusaiba, yanzu ni ba 'yar ƙauye ba sai na canza sunana Nusi. Ita kuma Halimatu ta zama Halimsi. Ta ɗauki jakarta kawai ta fice daga gidan baki ɗaya, inda ni kuma nake cewa alhamdulillah.
duka nan na kawo ƙarshen babi na 1 a cikin littafin Adon Tafiya, littafi na 1. Kuma a nan babi na 1 ya zo ƙarshe, kuma nake cewa farko kenan kuma somin taɓi daga cikin littafin Adon Tafiya, littafi na 1 babi na 1. Don haka nake cewa alhamdulillah, littafi ne na Fatima Zara mai take da Adon Tafiya, wadda ni kuma mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Nake cewa nan babi na 1 ya zo ƙarshe saboda wasu dalilai, sai mu je zuwa a babi na 2 domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Adon Tafiya. Wannan kenan. Dab da za ta bar falo ya kira sunan ta, yace sai ba zo nan. Duk ta tsaya ba tare da ta juyo ba, kawai da jakarta na hannunta. Mamaki ne ya cika shi. Ya tashi zai inda take daidai lokacin da Halimatu ta kammala breakfast ɗinta ta sunkuci jakarta. Jin takunsa a bayanta ne ya sa ta yi saurin juyowa, tana tsoron kar ya kai mata duka. Ta ɓata fuska ta ce, amma uncle yanzu na gama gaya maka suna na Nusi, not Nusaiba ko? Halima ta ce, ya Abidin, ka zo mu je don Allah, kada mu late please. Ya girgiza kanshi kawai cike da mamaki. Ya fita tun zuwansa garin nan idan za su fita ko za a kai su school, Nusaiba ce mai zama a gaba, ko da shi zai kai su ko direba. Amma yau ga mamakinsa gidan baya ta shiga inda Halimatu ke zama. Yaya ka ce ta fito ta bani wurina, ne zan ta zauna a inda nake zama. Ya sunkuyo da kofar mota yana faɗin ki fito, ni a baya zan zauna. Friends ɗina suna gaya min mai zama a baya shine Hajiya mai kuɗi, wadda kuma ke zama a gaban motan direba ne ko kuma mai aiki. Ya buɗe murfin mota yana kallon ta cikin mamaki, ya ce, wato ni ne yanzu na zama direba ko? Ta yi shiru bata tanka masa ba. Alright, to Halima shiga mota, direba zai kai ku, ni ba zan tuka ta ba kamar yadda take so. Nan ma ya shiru bata tanka ba, illa ɗauki kanta da ta yi gefe ɗaya. Ya je ya kira direba ya kai su. A sanye Halima ta shiga motar, idanunta cike da hawaye har suka iso school ɗin nan. Suna shiga class kuma kamar wata malama, duk ɗaliban aji suka tashi suna faɗin good morning Nusi. Ta yamutsa fuska, kana ta samu wuri ta zauna, suma tana zama suma suka zauna. Kakkaf yan ajin tsoronta suke ji saboda yadda take yi wa mutum dukan tsiya idan ya yi mata wani abu. Ya zama nan da gaba ɗaya ajin abin da ta ce shi za a yi. Tuwon ƙauye ai ba wasa ba ne. Ta bude jakarta ta zaro littattafanta, dama ba ta note a class, sai dai kawai ta bi desk tana kallon note ɗin kowa, wadda ya mata kyau shi zai mata note ɗinta a wannan rana. Ta raba littattafanta na iya subject ɗin da za su yi a wannan rana. Ta zauna, idan an tashi duk wadda ta ba wa note to zai kai mata abinta in ya gama. Idan kuma assignment ne ba ta yi ko a gida, idan Abidin yana koya wa Halimatu, idan ya ce ke ba za ki bane sai ta ce na yi nawa tun a school. Halima kuwa sai dai kawai ta kalle ta da take zuwa da shi gida ana mata. Idan ya tambaye ta ta ɗauko ya gani, za ta tashi ta shige ɗaki ta saki, ba za ta ƙara fitowa ba sai lokacin zuwa school, sanda shi ma yana ƙoƙarin zuwa nashi school ɗin. Tana isa class za ta ce kowa ya fidda assignment ɗinsa ko kuma a yi mata submitting ɗin a desk ɗinta. Tana zaune, duk wanda ya kwanta mata to shi kenan, wanda ya mata assignment ɗin nan shi zai mata a wannan rana. Time ɗin da aka tashi daga school, direba ya zo ɗaukan su kuwa sun yi tafiya ne suka iso babban titi inda ya zamana hanyar kowanne daban, musamman ma ma'aikata. A tsakiyar titin ɗin ta ce da direba ya fakin, babu gardama direba ya fakin, tun da shi ma tsoron ta yake ji tun ranar da ta wanka masa wani mari. Halima ta juyo tana mamaki, ita ma cike da tsoro, ta ce me yasa ne Nusi? Ta fito da cingan ba tare da ta yi magana ba. Ta buɗe murfin mota ta fito, saman mota ta hau, tana kallon mutanen da suke ta tsayuwa. Kafin ka ce menene, goslo ya yi yawa a titi, tun da dai dama babban titi aka toshe. Fararen mutane suka fara tsaki, wasu kuma suka daki steering mota, da yawa ba su san dalilin tare hanya ba. Tana tsaye a saman mota tana ƙare ma mutane kallo, tana cin cingam tana dariya. Ta juya gabas da yamma sai ta kwashe da dariya idan ta ga motocin da suka jerun nan, ita kanta bata san adadin su ba. Nan kuwa masu yin hon suna yin da alama sun soma gajiya da tsayuwa ne. Lokacin da hankalinsu ya kai gare ta suka soma fitowa suna zaginta da yare daban-daban, suna ta zuwa. Nan fa ta sauko, Halima na zaune, tsoro ya cika ta a cikin mota. Abidin kuwa
yana ɗaya daga cikin mutanen da goslo ya hana su tafiya. Ya ja dogon tsaki tare da duba agogon hannun shi, kamar an ce ya daga kanshi sama ta glass kawai ya hango ta tsaye akan mota, sai dariya take yi tana rike da kugunta. Mutane na bata hakuri, wasu kuma na zaginta ko a jikinta. Ya fito daga motan da sauri ya nufe su, tana tsaye ta tsinkayo shi ya nufo su da sauri, kawai ta sauka kan motar ta shiga, direba ta ce mu je. Ɗaya daga cikin mutanen ya cire takalmin shi ya jefi glass ɗin motar, aikuwa bisa katari sai gashi glass ɗin ta yi tsawa. Allah ya so Halima ita kaɗai ce a baya, shi ma dan kawai ya yi saurin dukawa ne da glass ɗin nan zai mata illa, ta duka ne. Suna isowa gida ta shige ɗaki ta sake tana tsalle, abin ya burge ta. Yana shigowa bai bi ta kanta ba, amma dai ya ƙudurta a ransa sai ya mata dukan tsiya, in ya so duk abin da za ta yi, abin da za ta ɗauka ta ɗauka. Dama haka take, idan ya dake ta abinsa mai muhimmanci take ɗauka ta ɓoye. Dole sai ya dawo yana rarrashin ta ya bata haƙuri kafin ta bashi. Kwanaki 2 ba su haɗu da ita ba, sai da ya kasance Sunday ta fito cikin wata irin shiga, ta zuba gashinta a doron bayanta, sanye take da wata irin mai tsitsiyar riga iya gwiwarta, ga wasu irin takalmi masu tsinin gaske da ta saka robe kafafunta, wato dark space, ga kuma fiskanta ma da ta sa wani glass ta rufe, ga bakin gashin nan da ya kwanta, ga bakinta nan ya sha jan baki, ko ina ya ji haka. Sai jakarta da ta riko a hannunta wa ita yar gayu, gabansu ta zo ta ɗauke kanta daga gare shi, tamkar bata gan shi ba. ta ce, malam zan fita. Shiru ya kamar bai zai magana ba, tun ya ce zuwa ina? Kai tsaye ta ce zuwa coci. Ya ce what? Coci? Kawai ina ra'ayi in je coci ne, saboda na ga nan garin wayewa ta yi musu yawa, ga kuɗi, ba su addini, za su yi ta zuwa coci. Ni ina so na je na yi waƙoƙi da rawa ne ma kamar yadda suke. Ya ce waye gaya miki haka? Kin ne miki addinin ki rasa inda ake ne, ko kuma malaman addini ne babu a nan ƙasan kika rasa kin nema? Idan ba a addini a garin na, ai zaman garin ba na musulmai bane, to me musulmai zai a cikin shi? Sannan kuma shi wancan masallaci da kike kira coci shine ko menene? To wancan da kike gani masallaci ne, in kin fita za a gaya miki kowa ma, an gaya miki kowa ma kafirta ne. Ta juyo tana kallon sa, fuskan nan babu wani alamar wasa, cike da ɓacin rai wai ita kar ya ɓata mata lokaci. Ta jefar da jakanta da takalmi, ta zauna kusa da shi, ta fara hawaye. Shikenan, komai idan na ce zan yi ba ni da ikon yi, kullum sai ka yi min faɗa kamar ba a so na. Shiru yayi bai tanka mata ba, ce na san abin da nake yi fa, ni da hankali na nake. Ce I see, kina da hankali, kike musulma kuma kice zaki je coci? No wonder, I shall never end. Abin ya ɗaure mini kai ba kaɗan ba. Halimatu ne ta matso ta ce yaya, Nusi tana so ta je coci ne domin ta yi rawa kawai, ko a kilas haka take suna mata waka tana rawa. Haba dan Allah, haba Halima, a kilas kuma? Ta gyaɗa kai tana kallon sa kawai, ba ta wani abu ba. Yaya ba ta not da ka ganta nan, ba ta assignment, sai dai ta bayar a yi mata. Haka zalika kuma duk yaron da ya mata abu duka take, idan ya kai ta ƙara inda uncle za ta ƙara dukan shi, kuma in ya kai ta ƙara. Abidin ya yi shiru, zuciyar shi na masa zafi kamar menene. Wannan karo ya yi asarar tafiya Najeriya, a maimakon ta zame masa adon tafiya, sai gashi ta zame masa bala'i. Ya ce in tashi daga jikina mara kunya kawai, ko zaki mai wani irin yanayi ne? Ta ci gaba da share hawayen fuskanta, tana tunzuro baki, ta sauko ta rungume kafafun shi tana kuka. Ƙarya take min uncle, kuma sai na mata duka in muka je school gobe. Karki da ke ta, ba duka ba, in kin ga dama ki kashe ta ma in zaki iya. Ta ci gaba da kuka tare da faɗin Allah sai na mata duka, sai na ji mata ciwo, sai na fasa mata baki da kai, kamar yadda na yi wa miron mu. Kuma ni yanzu ba ƙawata ba ce, ke na canza ƙawaye. Sadiya da Aisha da Zara da kuma Hasina su ne kawai ƙawayena. Cikin maza kuma Paul da kuma Tega kai su ne kawai ƙawayena, kuma daga yau ba zan ƙara zama da ke ba, tun da kina mini ƙarya. Ta ci gaba da kukanta. Shiru yayi yana mamaki, idanunsa a kanta. Mafita ɗaya ce kuma ita zai bi, yana ganin hakan shi zai sa ta shiryu. Ya rungumo ta zuwa jikin shi, ce shiru kanwata, ki bar Halimatu, na san ƙarya take miki, shi yasa ba zan dake ki ba, ke ma ki haƙuri, kada ki dai
kada ki dake ta, kin ji ko, dan Allah ya haƙure kanwata, amma waɗannan ƙawayen naki mazan nan ki canja su, kin ji ko nosi baby. Ta gyaɗa kai tana murmushi ta ce zan canja su uncle, amma kai ma za ka zama abokina daga yau ko? Ya gyaɗa kansa ya miƙo mata hannu ce to mu gaisa abota. Idanunsa a kanta ta yi dariya ta tashi tare da faɗin uncle ka san fa ban yi wanka ba na sa wannan kayan. Na yi kwalliya ne amma barin zan yi wanka, na ce Halima ta cuɗa ni ta ƙi shine ni ma na ƙin wanka. Ya ce to yanzu zai ki wankan ki zo ina jiran ki za mu yi magana. To shikenan mu je mana sai ka min wankan ka cuɗa ne da kyau. Ya rufe hannunsa ya ce Halima da Allah je ki mata, ba zan yi iya ba fa, ba wadda zan iya yi ma wanka a cikin ku. Ni yaya ba zan iya cuɗa ta ba, ita ma ba ta cuɗa ne ai. Ya ce to shikenan je ki Nusi ki cire kayan ki, zan kira Junaina sai ta zo ta miki wanka mai kyau ko mai aiki. Ta fice ba tare da ta yi magana ba, ya bi ta da kallo, kawai yarinta ce, nan da wasu shekaru ya san ba za ta kwatanta haka ba. Abu ɗaya ne da ya tsaya masa a rai shine wasu arna da ta kira sunayensu yanzu a matsayin ƙawayenta maza. Kai mafita ɗaya ne kawai, body zai kai ta gobe. Washe gari kuwa haka ya kwashe su ya je mata provision da komai ya kai ta school. Bata fahimci komai ba sai sanda ta ji yana faɗin ita kaɗai za ta yi boarding. Halima kuwa dai za ta yi, a raunana take kallonsa ta ce uncle ni zan yi body, Allah bana so sai ga hawaye. To ni shikenan ya zan yi sai ba baki ji ne, idan ba body na kawo ki ba zan samu sauki a raina ba. Da kuruciyanki kina so ki haddasa min damuwa. Cikin kuka ta ce wallahi uncle na bare ba zan sake ba, please kai hakuri. Halima sai tsalle take tana jin daɗi tana mata gwalo. Ta zo kawai ta rungume shi tana kuka har cikin ransa sai da ya ji kukan nan nata, please uncle na bare ba zan sake ba. Iya tausayi dai yau kan da ya ji tausayinta matuka, babu yadda ya iya. Karo na farko da ya kai mata sumbata a goshi kenan ya sa hannu ya shafi gashin kanta cikin wani yanayi. Ki haƙuri ki zauna a nan, ba abin da zai same ki, ba wadda zai dake ki. Baki ga duk kayan da na sayo miki bane, ke kaɗai ne fa banda Halimatu. Ta fisga jikinta ta soma buɗe jakan nan tana kiran ni bana so gida nake so na koma. Shiru yayi tare da riko ta yace I promise gobe idan na zo ɗaukan Halima zan wuce da ke, amma fa for now ki kwana ko da ɗaya ne kin ji. Shiru ta ci gaba da kukanta ba tare da ta sake magana ba, ta fice ko kayan bata ɗauka bai bi bayanta da idanu cike da tausayinta kamar zai ce ta dawo. Tunda suka bar school ɗin nan ya nufi inda budurwarsa take, a can suka yi nishi da Halimatu kafin su dawo gida. Suna shiga falo suka soma jin waka na tashi. A tunaninsa Junaina ce. Ya sauri ya shige falon, ta ya tsaya da mamaki ganin Nusi tana rawa. Cike da tsoro ya katse ta. Sai ba taya aka kika fito daga makaranta kika dawo ne, kin zama aljana ne? Ta tunzuro bakinta, Allah ne ba zan kwana a wannan school din ba, ni bana son boarding. Wace to shikenan ki zauna a gida tun da ban da iko akan ki. Ya juya ran shi a ɓace ta ce uncle ni ba ka so na kenan. Kafin ya wani abu ta ce ka fi son Halimatu da wannan matar ka ko? Saboda ni ina yar ƙauye ban iya gayu ba, shikenan kamar da ni inda abbuna yake. Ya shiru bai tanka mata bai fice. Haka rayuwarsu ta ci gaba ta tafiya. Bayan wasu watanni yana zaune a ɗaki, da yammaci ta shigo ɗakin a guje tana kwala masa kira uncle. Ya taso, yana tashi ta fada jikin shi tana kuka, menene, ina Halimatu? Ta cire zaninta haɗe da ciro masa fantinta tana ƙoƙari ta nuna masa. Ya ɗauki kanshi, uncle ka duba ka gani fa jini ne, ban san menene ya ji min ciwo ba, jini na ta zuba. A lokacin ne ya fahimce ta, ya jo yana kallon ta, jikinsa ya mutu, yanzu ne fa ta fara period kenan. Amma Halimatu tun latsiya ta fara period. Ya ɗauka time ɗaya suka fara, yara sun girma kenan. Ita Halima me yasa bata nuna mishi ba sai yau Nusaiba ta fara. In ba ranar da ya ganta tana safa ba, ai bai taɓa sanin ta fara ba kenan. Ta fi Nusaiba sirri. Oh, ya dafe goshin shi lokacin da ya ji ta sake kara ta fadi ƙasa tana kuka, na shiga uku abu zan mutu. Ya dawo gaban ta ya tsugunna ya ce kamata yake san kin girma yanzu. Nusaiba duk abin da kike nan ki daina, abin da kika gani a fan ɗinkin nan girma ne ya zo miki. Zaro ido ta tana kallon sa, fuskanta cike da hawaye ta ce girma kuma. Ya ce kin ga wannan abin da kika gani, to ki ci gaba da zama da ƙawayenki. In kika ci gaba da zama da ƙawayenki ciki zaki ki haihu, kuma idan mace ta yi ciki kashe ta ake yi, na gaya miki.
ƙara ma ki kula. Zaro ido ta yi waje cike da razana. Da gaske uncle ya gyaɗa kansa. Kuma yadda kika san ana yanka rago haka ake yanka duk wadda ta yi wasa da namiji in ta yi ciki. Ta soma hawaye tana yarfe hannu ta ce uncle yanzu ya zan yi. Ya ce to ki daina dukan mutane, ki daina neman tsokana, ki daina faɗa, kuma ki daina wasa da maza. Idan ba haka ba ni dai ba ruwana duk abin da aka yi. Riƙe hannunsa ta yi tana kuka kamar ranta zai fita. Ta ce na bari uncle ba zan ƙara tsokana ba, amma ka ce jinin nan kar ya ƙara fitowa ba na so. Ya riƙe hannunta to zo ki gani. Suka je ɗaki. Lokacin Halimatu ta fito daga wanka tana shafa mai. Kalle ta ce Halima ki zo ki nuna wa ƴar uwanki yadda ake wannan abin. Ta ce wani abin kuma yaya? Ya dubi Nusaiba ya ce me ma kika ce? Turo baki ta share hawayen fuskanta ta ki magana. Ya ce to mu je na gaya miki. Ta ce ba na so. Ya yi shiru yana tunani yanzu an fara sanin kai kenan, tunda dai ba a so ya ga jikin ɗin. Ya tuno fa tun san da kirjinta ya fara tasowa ta daina sakin jiki, ta daina bari yana ganin jikinta. Yanzu kuma an girma kenan. Ya girgiza kai ya juya ya fice. Suka shige toilet tare da Halimatu tana tambayar ta menene Nosi. Ba su jima ba a ciki ko suka fito. Tana tafe kafafunta a buɗe tana shigowa tun so falo daidai lokacin da zai fito kenan. Ya kwashe da dariya yana matukar dariya ba kaɗan ba. Ta ce uncle menene? Ya ce to abu ya kai ga iya yi kuma wannan tafiya haka. Ta so mu hawaye. Ai Halima ne ta ce mini wani abu, ta sa mini wani abu wai shi fat na sa shi fa uncle wallahi babu daɗin tafiya da shi gaba ɗaya. Ya ce za ki saba ai amma ki haɗa kafafunki, kada Junaina ta gani ta gane abin da kike. ba ki ga Halimatu ba ta wannan tafiya ba ne? Ta ce uncle ita ma tana yi ne. Ya gyaɗa kansa yana kallon ta. Ajiyar zuciya ta ce ashe ma ba ita kaɗai za ta mutu ba. Ta ce uncle kenan an ce idan namiji ya riƙe hannun mutum mutuwa yake. Yanzu ni ma da zaran ya gama fitowa ya ƙare zan mutu kenan? Ya ce no banda irin wannan, yanzu ki bar wannan maganan ki zo mu je mu kwanta ko. Ta girgiza kanta tana murmushi. Yau a ɗakin mu zan kwana, ni dai bana so na yi ciki a zo a kashe ni. Tare suke kwanciya dama saboda rigimar da suke da Halimatu ne yasa ya raba musu wurin kwana. Yau kuma gashi gudun shi ake. Lallai ne sai bata so ma hankali. Daɗi ya ji a ran shi ba kaɗan ba. Lokacin da ya zo kwanciya sai ya ji babu daɗi. Duk surutunta da shagubar da take yau dai babu. Ta shiga jikin shi ba kaɗan ba. Sai ya ji ta gundure shi. Gadon kuma ya masa girma da babu ita ɗin. Ya diro daga gadon ya nufi ɗakinsu. Sun daɗe da kwanciya. Gashinta da ya babbazu a kan filo ya juyo ja ƙofar ya kulle ya dawo ɓangaren shi. Bayan wasu shekaru ko zan iya ce shekaru 17 kenan yanzu suna SS2. Babu abin da ya canja daga Nosi. Girman jikinsu ɗaya ne dai, sai dai Nosi ta fi Halimsi tsayi. Ya yi sauri kuma yau da ya musu alkawarin zuwa musu da malami domin ya riƙa koyar da su a gida duk da dai suna zuwa Islamiyya, to yana so su ƙara samun fahimta. Lallai kam. Daga nan kuwa ya ci gaba da abubuwa baya so ne. Haka suka shirya da Halimsi, hijabinta har ƙasa Nosi kuwa gele ta ɗauko. Malamin nan nasu na Islamiyya haka zaki je mishi? Ta ce to ina ruwana, ke ma me yana ki a ciki? Ta ce to Allah baki haƙuri. Babu. Dab da za su fito ko falo suka sai ga Abidin ya fito daga ɗakin shi. Ke Nosi ina zaki je haka? Baki ga shigar da yar uwarki ta yi bane? Ta zumburo baki tana buga kafa a ƙasa. Ni ba na son sa ido wallahi. Ita ma kawai munafurci ne yasa ta sanya shi. Kawai dai ne mata a takura ni ne kawai. Ce ni ne kenan ɗan sa ido kuma ni nake takura ki? Ta ƙara zumburo bakinta in gaba ta jefar da gyalen ta ce tare da faɗin yarinya ta ƙarama da ni wannan munafurcin ba zai yiwu ba. Tunda ta iya munafurci sai na mata baki, na fasa mata baki har ma da mai goya mata baya. Ya fisgo ta sai da ta buge girjin shi ta sa ƙara. Zo ki fasa min baki ki nuna mini kin girma da cin tuwon ƙauye. Wallahi ni ba yar ƙauye ba ce, sai dai in kai ne. Uncle ni fa ka daina kirana da yar ƙauye. Ba na son ƙawayena su ji su min dariya, kuma Halimsi ma za ta iya rena ni. Cike da mamaki ya ce idan kin manta ke wace ce to bara in tuna miki. Kada nan gaba ki ce baki san mu ba ko kuma baki san su Abu ba. Zama a Malaysia ai ba aljanna ba ce. Lallai kan haka yake. Waiwaye adon tafiya. Kada dai ku manta muna cikin littafin Adon Tafiya ne, littafi na 1 babi na 2. Na haka bari mu yi waiwayen mu gani
A can gefe guda kuwa Alhaji Umar Makama shine yaya agun Alhaji Abubakar Makama. Su biyu ne tal agun iyayensu suka taso a ƙauyen Bakura. A nan suka girma suka yi rayuwarsu. Dadi ne ya dawo da zama a garin Sokoto, kasancewar a nan ya samu aiki tun bayan rasuwar iyayensu. Komai na Abu da iyalansa dadi ne ke yi, har Makka sai da ya kai shi da inna. Tunda aka haife ki, a cewar Abu, bai sake samun kwanciyar hankali ba saboda rigimar ki, ga kuka kamar mayya. Duk dare sai kin hana mutanen gidan bacci, har ma da makota saboda kukan ki. Har kika girma, Abu da inna ba su taba samun hutu ba, neman tsokana a gunki. Duk yara da faɗace a hanya sai kin hana su nutsuwa. Shi yasa bana damuwa da duk abin da kike mini saboda na riga na san halinki. Idan na zo Bakura muna tare da ke koyaushe saboda ina son yarintarki, har na fara guje miki lokacin Adon. Sai kuma ya shiru, baya son ya faɗa mata aurensa da ke kanta. Bayan tahowar mu nan ne dadi yake gaya mini ya mai da su Abu Sokoto sabon gidansa. Bana so na tsaye da ku saboda malam na jiran ku. Idan kin dawo zan ƙarisa miki labarin ɗin. Ta zube ƙasa ta ɗora hannunta a kai. Na shiga uku. Ana mata gori wai ita 'yar ƙauye, wayo Allah, ta gama da kanta. Halima ta kalli Abidin da mamaki, shi ma kallonta yake, bai magana bai juya ya fice. Ita ma Halima ta fita bata kula ta ba. Kukanta take ta gama ta ɗauko hijabi ta fice. Tana fita kuwa inda kuma nake cewa alhamdulillah, duka anan na kawo ƙarshen babi na 2 cikin littafi na 1. Sai mu je zuwa cikin littafi na 1 kuma babi na 3, babi na ƙarshe. Ai sauraro lafiya. A gefe guda kuwa ta yi kukanta, ta sa hijabi ta fito. Tana isowa inda malamin ke zaune yana koyar da Halima, kawai ta sake jakanta ta kwashe da dariya. Suka jiyo suna kallonta. Dariya ta yi sosai babu kakkautawa, har da tafa hannaye. Malamin ya tsargu, musamman da ya ga tana nuna shi da yatsa. Ya so mu duba jikin shi, ba shi da wata miskila ta dariya. Tun tana dariya daga tsaye har ta kai ga ƙasa, har ta zauna tana riƙe ciki. Cikin tsawa da ɓacin rai malamin na ya miƙe. Me kike wa dariya ne? Ta gimtsa dariya ta girgiza kanta. Ba komai malam. Yana juyawa ta sa wata dariya. Ran Halima ya ɓaci, ta san abu ɗaya za ta gaya mata, ita ma ranta ya ɓaci. Ta daina wannan dariya. Nusu cikin dariya ta ce, malam wannan tsalkakakkar riga haka sai ka ce mai shirin tsallake wuta? Ko baka da kuɗin yadi ne shi ne ka zauna haka? Baka da kuɗi ne yadi ka zauna a Malaysia? Halima ta katse ta, wai me yasa kike haka ne? Ke baki da kirki, baki da tarbiyya ko? Malamin ki ne fa, ko babu komai ya girme ki, yana karantar da ke. Yana da kyau ki haka. Ko ina sai kin nuna halin ki na ƙauyanci da gidadanci, wato ke sai kin tabbatar ma mutane ke renon ƙauye ce. Jin ta ambaci ƙauye ne yasa ta tsaya cak da dariyanta. Cikin fushi ta zumburo baki ta yi kanta. Sai ga Abidun ya fito, zai fito da sauri yayi kansu da ƙyar ya raba su. Me kuke haka? Malam kana gani kuma ba za ka yi abu ba, za ka kyale su? Halima ne ta ce, ai ka san me take yi ne? Da zuwa fa ta so mai mana dariya. Wai shigar su ne ta yi kama da masu tsallake wuta. Wai ba shi da kuɗin yadi ne yake zaune a garin nan? Ya juya gani sai ba. Wai haka ne Nusi? Ta ce ƙarya take uncle. Ka tambayi malam ka ji mana. Nusi in ta juya ga malam, ni ba da kai nake ba fa, wani mafarki da nayi na tuno shine nake nanatawa, amma fa kai hakuri. Ta tunzuro bakinta ta je ta zauna a tana gungune. Abidin ya bashi hakuri, ya girgiza kansa, kawai ya koma falo. Fitar da ya fasa kenan. A cikin wannan yanayi zama da suka yi a awannin da suka ɗauka ne malam ya musu wa'azi sosai, har ya gangaro kan abin da ya shafi rayuwa. Ba Halima kaɗai ba, ita kanta Nusaiba ta nutsu ta zuba wa malam ido, babu ko kiftawa, har tsarguwa ke da kallon da take masa. Kana ya gangaro kan zamantakewar aure. Nan ne ta ƙara nutsuwa, domin abin da take so kenan. Shi yasa yanzu ko school ta je ba ta da gurin zama sai inda ake hiran aure. Tuni ta amince, ta yarda a ranta aure daɗi ne da shi. Bayan malam ya gama ne ya karantar da su ya tafi. Suka nufi cikin gida. Abidin na zaune a falo yana kallon wani indian film, Japtak Hejan. Kai soyayya ce zalla a fim. Ta zauna kusa da shi tana kallon yadda suke rungume juna tare da kisin na kansu. Halimsi kuwa ɗaki ta nufa. Ta kula karatun da kawai take. Ta yi zurfi a kallon TV, bata ma san ko wani abu, ko gifta idon ta bata yi. Shi kuma ya tsare ta da ido yana kallon ta, ya dai san komai. Bata jin komai a inda to bai san dalilin ta na kafa ma TV ido ba. A raunane ta juyo tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. Ta limshe idanunta haɗe da langwabar da kanta. Cikin wata irin murya ta kira sunansa.
sai da ya ji wani irin yanayi har tsigar jikinsa sai da ta tashi. Uncle bai amsa ba illa idanu da ya kafe ta da su. Ta ce, uncle ni aure nake so, don Allah ka min aure. Ka min aure uncle, ina son aure. Zura mata idanu ya yi cike da mamaki da tsoro ya maimaita aure. Ta gyaɗa kai tana kallon sa haɗe da rufe fuskanta wai ta ji kunya. Ya ce, kin san me ake nufi da aure ko? Ta ce, na sani mana, aure soyayya ne. Ya ce, me soyayya? Ta yi shiru kafin ta ce, ina so a yi ta wasa ana dariya. Tsaki kawai ya ja sannan ya tashi ya fice. Ta bi shi da kallon bayan shi tana hawaye. Ta tashi ta bi shi ta ce, ni wallahi uncle aure nake so ka min. Ɗazu malam ya ce miji da mata suna wasan ɓuya suna cin abinci tare kuma suna wasa, miji zai goya mata, ni ma ina so miji na goya ni. Su fita su yi yawo, su je su yi sayayya, su hau doki suna tsere da su. Ƙawayena sun gaya mini. Ya shiga ɗakin shi ya so mace da kayan jikin shi yana so domin ya wanka. Tun da goyo kike so yanzu zo in goya ki, sai ki daina mitar aure ko baki sani a cikin aure ba, baki san komai a cikin aure ba da sauran kinosi. Ta ce, ni bana son naka, ni aure nake so, mijina nake so ya goya ni. Ta ce, to shikenan ki fita zan shiga na wanka. A maimakon ta fita sai ta soma hawaye tana tsaye tana kallon shi. Ya kariso ya haɗa ta da kirjin shi ya rungume ta ya fara rarrashin ta. Ya ce, ni wannan yawan kukan ne bana so Nosi. Dadi ya ce bai yafe min ba idan na cutar da ke, don Allah ki daina kukan nan. Uncle promise za ka min aure? Na ce, I promise you idan kika gama school zan miki aure. Ta kankame shi cike da jin daɗi, ta sumbaci kuncin shi ta juya ta fice tana dariya. Kallon ta yake da murmushi har ta fice. Ya girgiza kanshi kawai ya juya. Alhamdulillah muna nan cikin littafin Adon Tafiya, littafi na ɗaya babi na ƙarshe. Inda tafiya ta yi tafiya dai bayan wasu lokaci mai tsawo da aka ɗauka. Har yanzu dai Nosi tana nan a cikin halinta, ba abin da ya sauya. Koyaushe maganganun da take jawo masa suna nan, yau wannan gobe wannan. Har ta kai ga ƙawayenta maza ma da ya mata magana abin da bai sauya ba. In kwatsam wata rana ya je kenan ya hango ta da ƙawayenta maza abin da suke. In ransa ya yi dubu ya ɓaci ganin yadda suke ta hira da dariya har da tafawa. Bata ankara ba. Halimatu na mata magana bata saurare ta ba, sai kawai ganin uncle ɗinta ta yi. Ya zo ya fige ta, suka san ya sa ta mota sai gida. Suna zuwa gida ko yana mata magana sai, please uncle kar fa ka dame ni da Allah, kar ka da. Shiru ta yi bata ƙarisa maganan ba sakamakon marin da ya sauka a fuskar ta. Bata ankara ba kawai ya ɗauke ta da wani wawan mari, ya fisgo ta da ƙarfi ya ɗaki da ita tana ihu. Amma ina Halimatu tana ta bashi haƙuri, yaya kai haƙuri ka mata a hankali don Allah, kada ka ji mata ciwo yaya. Bai saurare ta bai sa hannu tun daga saman riganta ya ga ya raba rigan biyu, da sauri ta sa hannu tana tare girjinta. Halima ta kau da kanta gefe cikin kuka ta ce, please uncle na bari ba zan ƙara ba. Ya ciro bel ɗin sai ya soma dukanta da shi, babu riga a jikinta. Halima ganin hakan ne yasa ita ma ta fashe da kuka, ganin dukan ba mai karewa ba ne yasa ta zo ta faɗi kan Nusaiba. Ya ci gaba da dukansu biyu ba tare da ya saurara ba, sai da ya yi duka yadda ya ishe shi. Kafin nan yar da bil ɗin sai ya fice daga gidan baki ɗaya cikin ɓacin rai. Haka suka haɗu suka yi ta kukansu, mai isar su ba mai rarrashin su. Kafin Halimatu ta tashi ta je ta ɗauko ruwan zafi da tawul ta zo ta kwantar da ita tana gasa mata jikinta, kuka take yi. Ga shafin bil ɗin nan ya kwanta mata raɗau ruɗu a jikinta. Kafin ka ce menene zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Ganin likita na wayo Allah, ganin jikinta na rawa sosai ne Halimatu ta lulluɓa mata katon bargo cikin kakarwa ta soma kuka tare da faɗin, nema idan na tashi sai na rama sai na ji masa ciwo, sai na fasa masa baki nema. Halima ta gimtsa dariyar da ke damunta tana hawaye. Ta ɗauki minti 10 tana gasa mata jikinta, ta sauko kan gado in ta fito daga ɗaki. A falo suka yi karo da juna, ya dube ta ya ɗauke kansa. Ta ce, yaya ka gani sai ba jikinta ya yi zafi sai kuka take. Ya taɓe bakin shi haɗe da kaɗa kafaɗinsa. Ya ce, sai me? Sai aka yi mai kuma? Ta ce, ka zo ka duba ta ya ga gani, don Allah ya kar ta mutu. Idan ta mutu mana, ai daɗi na ne. Sai me? Wannan ba masifa take jamin ba. Ta ce, please yaya, kai fa kace amanar ka ne, mu fa amanar ka ne.
ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba. Ya ce, idan na je yanzu na ganta tsananta zan ƙara yi, ki ba ta magani ta sha, an jima za ta warware. Ta ce, to yaya ina za ka je yanzu? Ya yatsa na fuskarsa ya ce, wajen zan je, ko za ki je ne? Ta ɓata fuskanta domin ta tsani wannan ɗin. Ta juya ba tare da ta yi magana ba, shi ma bi ta da kallo ya fice kafin ma wani abu. Tana shiga ɗaki ta samu Nusaiba ta tashi ta zauna tana kallon jikinta tana kuka sai faɗi take, sai na rama ni ma sai na fasa masa baki. Ta ce, Halima, ina wayata? Don Allah ki bani wayata yanzu. Me za ki da wayar ki Nusi? Ni dai ki bani wayata, idan za ki bani kawai ki bani. In ta ɗauko waya ta miƙa mata, ta karɓa ta sona ta ɗauki waya ta miƙa mata, ta karɓa ta soma daddanna lambar waya. Taiga ta kira, yana ɗauka ta soma kuka tare da faɗin, Taiga kana ina ne? Da Allah to ka zo gidanmu yanzu, ka zo tare da abokanan kan nan, ku zo da bil ku yi wa ankul na irin dukan da ya mini yanzu nima. Idan ka zo layin mu ka kira ni, zan fito. Ta kashe wayarta. Halima ta zauna kusa da ita tare da faɗin, Nusaiba ba ankul zaki sa a yi wa duka ba ko? Ta share hawayenta tare da faɗin, shi mana, haba Nusaiba, me yasa kike haka? Yayanmu ne fa, dan Allah ki yi haƙuri. Ba zan yi ba tun da ni ma fasa min jiki sai na rama. Halima ta yi shiru tana kallonta. Da daddare tana kwance ta ga kira ta yace ga su sun zo layin din. Da kira ta tashi saboda jikinta da ya mata zafi. An ta fito cikin kicibis suka yi karo da shi a zaune a falo. Bai yi tsammanin ganin ta ba, ya juyo yana kallonta, ta tunzuro bakin nan gaba tana kokarin fita. Ke sai da gaban ta ya faɗi, ta juyo tana kallon sa, ina zaki je yanzu? Ta ce, Tega ne ya zo. Tegan ne ya sake zuwa? Yana ina? Dama ya zo ne da shi da abokanai na, za su rama min dukan da ka mini. Shiru ya yi cike da mamaki. Yanzu kan ba mamaki kaɗai ba, har da tsoro ta fara bashi. Ce, to shikenan, je ki zo da su mana. Ta juya tana faɗin, ba wani abu, ina zuwa yanzu. Ta ja dogon tsaki, ko mai ta tuna ne kuma sai ta dawo tare da faɗin, ni wallahi onkul ka daina mini abin da kake min nan, ni ba na son irin wannan, amma yanzu na yafe maka abin da ka min, idan kuma ka sake wallahi sai na sa su rama min, su ma duka kai ma. Shiru yayi yana kallon ta har ta fice. Washe gari da sassafe Zai ta zo gidan, domin kuwa lokacin ko tashi a bacci bai ba. Ta same su biyu zaune a falo, tun da suka ganta ba su sake kallon ta ba. Ta yi magana a kan su kira mata shi, ko waiwaye ma ba su yi sun kalle ta ba. Gashi ta kira wayar shi kuma a gashe. Ta samu guri ta zauna, zaman ta ke da wuya sai gashi ta soma bacci. Daman wayar da ta yi da shi jiya ba ta samu isasshen bacci ba. Nusi ta juyo tana kallon ta ce, Halima kin ganta? Wanda ba ta da kyau, wai ankul din mu yake son ta, wai dama wannan ce Zai din da yake ta zuzutawa din. Wallahi Zinatu kawar mu ma ta fi ta kyau. Ta ce, wallahi kuwa ki duba ki gani fa, wannan gashin ma ba nata bane, gashin doki ta sanya, kuma ki dubi kayan da ta zo da shi. Haba da Allah, sai ka ce ba musulma ba. Nusi ta tashi tare da faɗin, za mu haɗa shi da kawar mu ya aure ta. Ta fice kawai, bata jima ba sai gashi ta dawo ɗauke da almakashi. Tana zuwa da almakashin nan ta zo ta bayan kujera inda kanta yake sama. Babu tsoro ko fargaban komai, Nusi ta sa almakashi ta fara gutsura gashin nan. Ta dawo wajen matsatsen siket ɗin nan ma ta saka almakashi ta tsaga shi, har sai da ta tsaga shi ta rarraba shi kashi-kashi tukunna ta soma dariya. Ita ma Halima dariya ne ya ji karfinta. Ta ce, yauwa Nusi, kin yi daidai, sai mu ga ƙarshen karuwanci. Ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Ta ce, idan onkul ya gane fa, sai gaban ta ya faɗi. Ta yi ɗaki da sauri kawai ta saki ta rufe. Saukowar Abidin kenan daga matakalar benin ya yi daidai da farkawarta daga bacci. Tana ganin shi ta soma murmushi. Ta tashi tana faɗin, good morning sweetie. Ta tsaya cak sakamakon jin cinyoyinta da ta yi a waje. Ta soma kallon jikinta kafin ta ga gashin kanta na faɗowa ƙasa. Ta sa hannu ta lalubo, babu komai sai ɗan kaɗan. Da mamaki take kallon Halima da fuska a tsuke. Halima kuma hankalinta na kan TV ne. Abidin ya ƙariso tare da faɗin, me ya faru ne Zai baby? Waye miki haka?
Shiru ta yi saboda bakin ciki, sai ga hawaye yana zubowa daga idanunta. Ya sauko da sauri yana kallon Halimatu. Cikin tsawa yake kallon ta, yake mata magana. Baki zina ina magana ne, uban waye ya mata haka? Ta ce ni ma yanzu na sauko, ban sani ba yaya. Cikin ɓacin rai ya haura sama yana kiran Nusaiba. Nusaiba tana jin shi ta soma tsalle da rawa a gaban madubi, tana dariya ta yi nasara. Yayi ta dukan kofa yana kiranta, tana zai ta ki budewa, dariya take. Yace ba za ki fito ba? Za ki fito ki same ni ai. Ya sauko har lokacin zai din nan tana nan kuka take, ta dade da fitowa. Ya zo zai riko ta kenan. Ta ce da Allah malam ya karkabe ta, don Allah ya ka bar ta mana, kuma ka yi haƙuri karka da Nusi fa kanwarka ce fa. Ya ce na fi ki sani, ai bayan kanwa kuma matata ce ita. Zaro ido ta yi tana kallon sa. Yaya matar ka fa? Yaushe ka aure ta ne? Ya ja ta zuwa can ya zaunar da ita, so ma ba ta labarin kuma ya ƙara da faɗin kuma sakinta zan yi gobe zan mai da ita gida. Ta diro ta riƙe ƙafafunsa tana kuka, ta ce please yaya, don girman Allah yaya karka mata haka. Ai yanzu Nusi yarinya ce, wallahi bata girma ba, ka bata dama, domin bata san tana da aure bane take wannan abubuwan da take. Amma na maka alƙawari, da zaran na gaya mata za ta daina. Ya ce ko ta daina ba san ta nake ba, ni zai nake so kuma ita zan aura. Ta rintse idanunta cike da takaici, ta ce please yaya ka daina, wallahi Nusaiba ta fi zai kyau da komai, kuma Nusaiba za ta dawo daidai, za ka so ta fiye da zatonka, I promise you this. Bata jira abin da zai ce ba, ta tashi ta fice abinta. Kwana biyu tsakani suna zaune tana kallon ta. Ta ce Halimsi baby, wai duk wannan kayan mai zan yi da su ne? Ni fa ba karuwa ba ce da zan sa wannan kayan. Dariya Halima ta yi ba kaɗan ba. Ta ce baki sani ba ne, jiya da baki je makaranta ba, malam ya gaya mana, ya ce idan kana da uncle yana neman matar da bata da kyau, to yana da kyau ka so irin waɗannan kayan ka riƙa sawa. Kin ga zai ji baya son wancan matan, sai ya rika jin haushinta. Idan ma uncle din ya miki wulakanci ko ya kore ki yi haƙuri, in ya miki kallon banza kar ki yi fushi, lada zaki samu kuma zaki samu aljanna. Ta soma dariya tare da faɗin ki ce wallahi baby. Ta ce wallahi da gaske nake miki. Ta ce har zaki sa ni kenan rantsi. Sai ni yayana ne, ke kuma uncle ɗinki ne. To ke me yasa ba za ki ba? Ta ce ai na faɗa miki, ni fa yayana ne shi, ke kuma uncle ɗinki ne. Dariya ta yi tana kallon kayan nan. Ai kuwa lallai zan yi, ya daina son ta, ya so kawar mu kawai. Sai me zan yi kuma? Ta ce tunda baki iya girki ba, ki rinka zuwa wurin Zunaina tana koya miki girki. Ta tunzuro baki, ne ba zan yi girki ba gaskiya, zan wahala. Ta ce to shikenan, kullum da safe ki je ki gaishe shi, kuma ki rika bacci a ɗakin shi, sai ki ga ya manta da wulakancin nan. Kila ma ya ce yana son ki, sai ki ga kun yi auren ki, ya rika goya ki kuma kuna wasa ku ji daɗin ku. Rufe fuskanta ta yi da hannu bibbiyu, wai ta ji kunya. Ta ce in mun yi aure za mu hau doki kuma ya rungume ni irin na Indiya ko? Dariya Halima ta yi ba kaɗan ba, sannan ta ce banza, can kika hango kenan ke kuma, ki fara daga yau mu gani gobe in na gaya miki wani kuma. Ta ce ai gobe ma idan muka dawo daga school zan je na gaida shi. Da wannan hira suka kwanta. Washe gari bayan sun taso daga school har za su shiga mota, Halima ta ja ta tsaya. Ta ce ina zuwa Nusi? Ina zuwa, bari na siyo mana pizza. Ta ce to ki sauri. Ta juya ta fice. Ita ma Nusi ta shige mota ta yi zamanta ke da wuya. Ta ji karan Halimatu, da sauri ta fito. Abinda idanunta ke gane mata ne matukar razana ta. Halima ne kwance a tsakiyar titi, mota ta buge ta da gudu. Ita da direba suka iso wajen, suka rungume ta tana kuka. Ta ce wayo Halima, karki mutu, in kika mutu ni ma zan mutu. Uncle kashe ni zai yi idan babu ke. Bakinta na fidda jini. Ta girgiza kanta. Ta ce Nusi, ina so na gaya miki kina da auren. Sai kuma muryarta ta sarƙe, ta soma kakarin amai. Lokaci ɗaya Nusi ta sake wani uban ƙara, ta zube a ƙasa sumammiya. Nan take aka kwashe su aka yi asibiti da su. Time ɗin da ta farfaɗo, Abidin yana gefenta, ya haɗa kai da gwiwa yana kuka sosai kamar ransa zai fita. Da sauri ta tashi daga inda take, tana ta waige-waige. Ta ce uncle ina Halima ta take? Da sauri ya jiyo yana kallonta, a ransa sai faɗi yake wai iza asabatun musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru uncle? Ina Halima na take? Ina take dan Allah? Ta mutu ne? Gyaɗa kansa kawai yayi tare da share hawayen da suke zubowa daga fuskarsa.
nan take ta sake zubewa ƙasa sumammiya saboda jin Halima ta mutu. Allah sarki, ni ma duka saboda jimamin tafiyar Halima ne yasa a nan zan dakata, a nan zan huta, sai dai ku yi haƙuri mu haɗu a littafi na gaba, wato littafi na 2, Adon Tafiya, domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Adon Tafiya littafi na gaba. Sai ku kasance da mai nishaɗantar da ku Fatima Zahra, marubuciyar Adon Tafiya, mai nishaɗantar da ku kuma ya karanto muku shi kullum da koyaushe. A huta lafiya. Na gode.